haka ka uzurce kamar wanda aka koro. Sauri nake. Zan je jihar Kebbi. Ban so bata lokaci. So nake je Dutsen Mari gurin Abubakar Umar. Permanent Secretary Ministry of Finance. Da zaka je yi a can. Ba ka labarin. Mutumin kirki ne, ingantacce, wanda baya so ya ga talaka cikin wani hali ko yanayi. Kai, shi fa saboda tsabar gaskiya, yadda aka bashi sarauta ta fi 5. Shi ne fa Sardaunan Bagudo. Maga yakin Bese, sannan kuma shi ne Majan Gwandu. A duk shi kadai? Shi kadai. To ai da na tsaya lissafa maka su, sai mu kwana nan. Suna da yawa sarautun. A to a sai dai bi ka mutum. Za ka bi ni? Ha mu je. To amma ya kamata ka canja kaya ko? To sai mu bi ta gida yanzu idan na cire kaya, zan canja kaya sai mu tafi. Shi fa mutumin kirki ne. Ba na son gana zuwa kan ta gurin shi kananan kaya. Da hulla zan sa. Mutai malam mutai. Babu damuwa. Jaraman baragun kawo ce, jalaban zare yan kala-kala, Alhaji Abubakar Dukai ne. Ga mulki ga sarauta, hali ba ka karanta.